Jama'a assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Insha Allahu yau zamu yi nazari ne akan isobers. Isobers are atoms of different element with the same mass number. Wato isobers atom ne na sinadaran element daban-daban, atomic number ɗinsu daban-daban, amma mass number iri guda. To da an samu haka na sai a ce an samu isobers. Mun gane ko? Yawwa. Misali ga shi nan muna da argon, potassium da calcium, kamar yadda kuke gani atomic number ɗinsu ba iri guda ba, amma mass number ɗinsu 40 iri guda. Kuma wanga ya samo asali ne daga adadin yawan neutrons da ke cikin kowanne. Kamar inda kuka duba neutrons ɗin argon guda 22 ne. In ka haɗa 22 ɗin da 18 shi zai baku 40. Kun ga inda ya samo nashi 40 ɗin kenan. Shi kuma potassium adadin yawan neutrons ɗin shi 21 ne. Mun gane ko? Idan aka haɗa adadin yawan neutrons ɗin da proton ɗin 21 aka haɗa shi da 19 zai bada 40. Kun ga shi ma inda ya samo nashi 40 ɗin. Sannan shi kuma calcium adadin yawan neutrons ɗin shi 20 ne. In ka haɗa 20 ɗin da adadin yawan proton zai baka mass number ɗin shi 40. Mun gane ko? Yawwa. Sannan kuma ga sulfur nan shi ma da shi da argon duka mass number ɗinsu iri ɗaya, amma atomic number ba iri ɗaya ba. Sulfur 16 amma neutrons 20. In ka haɗa 20 da 16 zai baka mass number 36. Sannan kuma argon shi kuma 18. In ka haɗa 18 da 18 zai baka nawa? 36. Mun gane ko? To adadin yawan neutrons ɗin ne kamar da kuke gani ga suna a ƙasa, su ne suka samu wannan kamanceceniya ɗin. Sannan kuma isobers are not chemically alike. Ba iri ɗaya suke ba wurin cakuɗuwa tsakanin wanga sinadari da wanga sinadari ya bada wani. Wannan aikin da muke kira chemical properties ɗinsu ba iri ɗaya bane. Mun gane ko? Saboda me? Saboda since chemical characteristics depend on number of electrons. Saboda wannan cakuɗuwan ya samo asali ne daga adadin yawan electron. Electron ɗin nan su ne ke shiga suke haɗuwa, electron ɗin wanga ya hito na atom ɗin wanga ya haɗu da wanga na atom ɗin wanga su cakuɗu su bada wani abu daban. Mun fahimta ko? To adadin yawan electron ɗinsu kamar yadda muke gani, kun gani ba iri guda bane. Kun gani ko? To hakan yasa ba za su zama suna da halayya iri guda ba. Mun gane ko? Yawwa. Saboda adadin yawan electron shine ya samo asali ne daga atomic number kamar yadda kuke gani. Proton da electron ga su nan duk iri guda ne, duk adadinsu ɗaya. Mun gane ko? Yawwa. To hakan ne yasa ba za su taɓa zama iri guda ba, sai dai kawai samu wannan kamanceceniyan na adadin mass number. Insha Allahu a darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.